Har yanzu dai a duk faɗin duniya babu wata magana da take yawo kamar maganar wannan cuta da ta zo ta razana mutanen duniya baki ɗaya. To amma sai dai a yanzu za a iya cewa akwai wani labari mai daɗi wanda ya fito daga BBC Hausa wanda yake tabbatar da cewa mutane sama da 100,000 sun warke daga ita wannan cuta, wanda wannan kuma sai dai mu ce alhamdulillah. Ga hoton rahoton da gidan jaridar ya wallafa. A nan gefen kuma wani rahoto daga dai BBC Hausan ya tabbatar da cewa fitaccen jarumin Kannywood da Nollywood wato Ali Nuhu tare da wasu 'yan Kannywood mutum 5 suna cikin mutanen da ake zargin sun kamu da ita wannan cuta. Ga rahoton. Rahoton dai cewa yayi tauraron fina-finan Kannywood Ali Nuhu ya ce hukumar yaƙi da cutuka masu yaduwa ta Najeriya za ta yi musu gwajin cutar coronavirus. Ali Nuhu da wasu 'yan Kannywood 5 na cikin taurarin da suka halarci bikin karrama jarumai da aka gudanar a Legas ranar Asabar 14 ga watan Maris. Rahoton ya ci gaba da cewa gwamnatin jihar Legas ta yi kira ga duk wanda ya halarci bikin ya je a yi masa gwajin coronavirus saboda ta gano cewa wani mai dauke da cutar ya halarci bikin. Za a samu sakamako ranar Laraba. A hirar da yi da BBC ranar Talata da daddare, Ali Nuhu ya ce jami'an hukumar yaƙi da cutuka masu yaduwa ta Najeriya sun je wurinsa inda suka buƙaci ya bi su ofishinsu domin yi masa gwajin cutar ta coronavirus. Daga ƙarshe rahoton ya ce, kazalika ya ce sun je wurin sauran abokan sana'arsa da suka halarci wurin bikin karrama taurarin. Kuma wannan rahoto ya fito ne jim kaɗan bayan Ali Nuhun ya yi wata faɗakarwa akan yadda mutum zai kare kansa daga ita wannan cuta. Ga bidiyon jarumin. COVID-19 wata sabuwar cuta ce da ta samo asali daga wata ƙwayar cuta da ake kira coronavirus. Ana iya kamuwa da ita ne yayin mu'amala da wanda yake ɗauke da ita. Idan ya yi magana, tari ko kuma atishawa. Ƙwayar cutar nan tana iya shiga baki ko kuma hancin wanda ake magana da su. Ƙwayar cutar nan ba ta iya tafiya mai nisa, tana tafiya ne na iya mita 1 sannan sai ta dira akan wani abu da ke kusa. Har yanzu ba san iya tsawon lokacin da ƙwayar cutar nan take iya rayuwa akan abin da ta dira ba. Saboda haka goge-goge da tsaftace ko ina yana da muhimmanci, musamman inda aka tsinci waɗanda suke da wannan ƙwayar cutar. Hannayenmu suna iya ɗaukan irin waɗannan cututtukan idan suka taɓa irin waɗannan wuraren. Saboda haka yana da muhimmanci mu daina taɓa idanuwanmu, bakinmu da kuma hancinmu da hannayenmu, domin hannun da ke dauke da ƙwayar cutar zai iya sawa mu kama da ita. Idan muna so mu tari ko atishawa ya kamata mu rufe hancinmu da bakinmu da kwanjinmu ko kuma mai amfani da toilet paper. Idan muka yi amfani da toilet paper sai mu jefa shi a cikin abin zuba shara mai murfi mu rufe. Hanya mafi sauki na killace kanmu daga wannan ƙwayar cutar shine wanke hannunmu da sabulu da ruwa ko kuma abin wanke hannu. Shi kuma Ado Gwanja wanda yana cikin mutanen da za a yi wa gwajin ƙwayar cutar fitowa ya yi ya jaddada imaninsa akan kaddara, sannan kuma ya kalubalanci malaman addini da suka hana yin sallah a jam'i. Ga Ado Gwanja. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da masoyana da ma wa'inda ma ba sa sona. Wannan gaskiyar ta shafi kowa, riga ce mara wuya, daidai wuyan kowa ce. Wannan matsalar da ta faru mun jahilci al'amari. Sannan na raina mana a jawali dukanmu daga mazan muhammatanmu. Wannan matsalar duk wani abu da Allah ya kaddara shi zai faru akan dan adam, to tun kan a haifi uwar mai sabulu bela da farinta Allah ya rubuta tun kan a halicci annabi Adamu zai faru kaza da kai koke da kuke kallo ko kuke sauraron me nake faɗa. Duk wani mai jin harshe na to ya haƙuri, zan faɗi magana ko ya yadda ko kar Allah ya sa yadda. Wai har Yahuda su je su kirkira abu yana faruwa a cikinsu, yana faruwa a can yo ko da ya zo cikinmu ko mun gan shi ko ya shigo cikin ɗakinmu ya isa ya hana mu je jam'in sallah. Akwai wani abu da ya isa, akwai wata halitta da aka yi ta cuta wacce za ta zo ta faru ta hana ku jam'in sallah? Muna musulmai, ku yi wa zuciyarku da kanku adalci. Duk wani babba da zai ce kar a je jam'in masallaci, to billahi allazi la ilaha illa huwa tun kafin dare masa ya tanadi me zai je ya ga ubangiji. Ni ba wa'azi nake muku ba, ni mai neman kuɗi ne, amma an yi rashin hankali shi yasa nake gaya muku ba a da hankali a wannan lokacin. An yi rashin hankali, ban taɓa tunanin ba mu da hankali ba sai yanzu. Ta daɗe bata zo ba. Allah Allah ne, kuma daga Allah sai Allah, banda Allah ba wani Allah. Ko me shi ya kirkire shi shine zai kawo maganin sa.
billahi allazi la ilaha illa huwa ko yanzu a tada sallar idi za ni a yi ta da ni. Kuma ba coronavirus ba, idan cutar duk duniyar nan ce a jikin mutum da za ta shafe ni zan je in yi, na tabbatar da cewa daga nan ina zan tafi. Amma ka ƙi ka je kai sallah kuma ka tafi an je an yabo ma ita, ka da gida kana kai ba za ka shiga jami'in sallah ba saboda jahilci. Yahudi ya ci nasara a kanka, manzo Allah ya ce ku gaisa, an zo an ce maka kai haka, an ce kai sallah, an zo an ce ku raba sahu, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. To ga wasu can a hanyar Abuja corona bata kama su ba, an hana su hawa motar gayya, an hana su hawa jirgin sama, sun hawo mota an ɗebe su an yi daji da su. Su kuma in aka kai su me ya kashe su? Kaga an guji corona an dawo wajen corona ba? Ka gudo mata, ka hawo mota saboda ka hau jirgi, an ce ka hau ka taho a hanya, wasu sun kama kuma ba mu da wata doka, ba mu da wani komai da komai kansu suke so, ba wani ɗan shugaban ƙasa da za ta faru a kansa. Babu shi, ƙarya ne, ko ɗan uban waye aka ce ta faru da shi ƙarya ne, propaganda ce, mu ake son a daɗa zirmawa, a kwashe mana kuɗi. In za ku farka daga bacci ku farka, na ku Ado Isa Gwanja har kullum. To wannan matsala dai babu wanda ya sai magance ta in ba Allah ba, don haka muna roƙon Allah ya yafe mana kuma ya kawar mana da wannan cuta, amin. Ku danna subscribe a tashar ku ta Kundin Shahara. Mun gode. Tashar Kundin Shahara.